what ko maza ko no matter what ko try to set boundaries, iyaka. Try to mace ta san cewa kana da boundaries ɗinka, kana da iyakan da za a iya ƙetarewa da iyakan da ba iya ƙetarewa ba. No matter how ka sake mata, no matter how kai mai da ta friend ɗinka. A aure ma, a relationship na aure ma, tsakanin namiji da mace, nothing like abokantaka. Kai shugabanta ne, ka gani, amma hakan bai sa a ce ka zama so strict ba, ka zama kana shan mutunci, kana wayo ba. Hakan zai sa ta ji ko kuma ta ji tsoron ka ba, a'a. Amma ya zama cewa kana da boundaries a magana. Akwai abubuwan da zaka iya dauka, akwai abubuwan da baka iya dauka ba. Just imagine jiya ina zaune ina jin sister na tana waya da wanda za ta aura. The guy is a very very cool guy. Like ni da kaina ina jin cewa kai da Allah ya bani irin wannan saurayi, because ga natsuwa, ga iya magana, sanyin maganan shi yayi yawa, yani komai ID komai ba matsala, komai like bawan Allah ne. But sai abin da ya burge ni in gaya maka, ranar kawai suna zaune suna waya ba, kawai dan ya bata mata rai ne ko menene, ko magana ya ga mata bata ji daɗi ba, ko suna magana akan wani abu dai, kawai sai ta katse mishi waya a kunne. Da a ce mutum ya kalle ka, it's very disrespectful. A kunne ko kawanki ne ta kashe miki waya a kunne, ta gama disrespecting ɗinki. Balantana a ce mace da zaka aure zaka aje ta a ɗaki, balantana a ce matarka. Mata da yawa suna kashe muku waya a kunne, ko kuna ganin kamar is not a big deal. It's a very disrespectful something. Mace ta yi maka haka. Guy din nan ko ya burge ni in gaya maka, sai da ya sati bai kira ta ba, ta shiga damuwa. Kullun ga ta nan rashin lafiya, tana son shi ba, bai taba daga mata ido ba, bai taba nuna mata damuwa ba sai ranan. Boundaries kenan. So daga baya ta zo tana faɗa min, and then I called him. yace min umma gaskiya wannan abin ba zan iya dauka ba zai yi na mace, saboda na sake miki, na baki freedom, ki disrespecting dina, but to the extent da baki da kunya zaki kashe min waya a kunne. In hanni da nake namiji ban taba kashe miki waya a kunne ba. Duk argument din da zamu yi, duk fadan da bacin ran da zamu yi, to ke mace ban ga dalilin da zaki min shi haka ba. Nace haka ne. And then tan ranan wallahi ko magana yayi cikin sanyi murya zai magana, amma wallahi sai ta dauke shi da muhimmanci, sai ta bashi. Ko fada za su yi tan ranan, ya sa boundaries, sai ta san me za ta dinga faɗa mishi. Akwai friend ina fa kawai ce mishi ta yi, da Allah matsa ka bani guri. Wallahi ta ma sai da ya sa ta a place ɗinta. So a wurin magana maza ku san yadda za ku dinga sa matan ku a place ɗin su daina muku magana kamar suna magana da sakar karu. Ku mazajen su ne, shugabannin su ne ku. Not like wai matar ka kawarka ce, a'a kai shugabanta ne. Amma ba a ce kar ka yi wasa da ita ba, kar ka sake mata, wai ka zo kana wani abu jagaban a'a za ka sake mata, amma akwai boundaries. Wani fa saboda yana son mace, yana mugun son mace, ba zai iya setting boundaries ba zai iya ce mata karki ba zai iya ce mata katta. Matan aure wai sai ta kama hanya saboda ta bagin reni da yayi reni, wai sai mace ta fita bata gaya maka ba, sai ka dawo gidan kana neman ta, sai ka ji kai za kuma ka kira ta, sai ka ji ta ce wai ai ta shiga makota ne, a wai ai ta je ta siyo abu ne ta dawo, kuma wai bata faɗa maka ba, baka sa boundaries ba. Ko kuma mace ta iya kallon idan ka ta gitsa maka magana, ko a gaban waye ba ta da kunya ta gaya maka magana, ko kuma a cikin wasa ma bata san maganin za ta gaya maka a cikin wasa ba, ko da a ce wasa ne. Kai kuma wai kana gudun bata mata rai saboda kar ka nuna mata cewa ga abin da kake so ranta ya baci, ko kuma ga tsarin ka, ko kuma ga abubuwan yanda kake so a bi ka ranta ya baci. Dole ka sa boundaries, dole ta koyi girmama ka, dole ka girmama kanka. Akwai bambanci tsakanin girman kai da girmama kai. To ya kamata ka girmama ka, nema a girmama ka girmama kanka, sai a girmama ka. Most especially mace tun a waje, sauha shoha, karka wani cewa wai ina son ki ne, ina son ta karanta ya baci. Ai mace ba a mata lokacin da kake gudun bacin ranta, ita kuma lokacin take neman naka bacin ran. Saboda akwai matan yanzu da suke cewa su ba sa son namiji da ya cika sanyi da yawa, ya cika sanyi da yawa, ya cika hakurin shi yayi yawa, komai ya ce ki, komai fita, komai kai baka. Suna son masculine men, ba masu masifa ko masu zage-zage ba, a'a normal ya zama da cewa kai ma
kana filin cewa kai namiji ne, kai ne namijin, kai ya kamata a bi, kai ya kamata ka faɗa ka ji. Set boundaries. Ku daina bari matan ku suna mai da ku sakarkaru. Wani ba asiri ba komai amma wallahi ta sakarai ne saboda kai bai zai iya yin magana ba. Allah ya sa mu dace.